Bismillah. Me sunanki? Faɗa da ƙarfi. Jamila ya Isa daga garin Ƙauren Namoda. To me zaki ce game da abin da Alhamdulillah ina godiya ga kwamitin sulhu da sun kai kokari wurin ganin sun kwato mu. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri da jigajigan gwamnatin da sun kasa hannu. Allah ya rika musu kuma Allah ya tabbatar mana da wannan sulhu cikin sauki da salama. Amin amin. To ke me sunanki? Sunana Ummul Khair Musa, ɗaya daga cikin waɗanda an ka kama. Muna godiya ga wannan gwamnati da ta sa hannu an karɓo mu. Allah Ubangiji ya saka mata da mafificin alkhairi kuma da jigajigan gwamnati Ubangiji Allah ka saka masa da mafificin alkhairi da wannan kwamiti ta sulhu. Muna godiya Allah ka saka da alkhairi. Madalla. Ke kuma me sunanki? Sunana Ummul Khair Sani Umar daga garin Ƙauren Namoda, ina ɗaya daga cikin wanda an ka ɗauko. Muna godiya da Allah ya saka da alkhairi ga wannan kwamiti da ya zo an ka anshe mu. Ubangiji Allah ya saka muku da gidan aljannar Firdausi. Allah ya Ubangiji ya tsare muku zuri'a ku ya saka muku da mafificin alkhairi. Amin. Muna godiya. Ke kuma fa? Sunana Aisha Yahaya Isa daga garin Ƙauren Namoda. Muna godiya ga wannan kwamiti da suka zo suka karɓe mu. Ubangiji Allah ka tabbatar mana da sulhu mafi alkhairi ya Allah.